da ruhi motsa jiki zaɓin bauta ta da kamar ilahiya ya fara yin bauta babu wuta da aljanna kai aka fara sunanta wanda nake ta so in faɗa kaina ya riga da shi shi a zahiri da jiki Allah ne a gaire shi bara in kira shi wanzance ko a ina